Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya lalle nan ga Burkina Faso ne. Kasan garin ga kasan rutun ga ne. Ba Ghana bane. Kuma sarkin mu ke ga sike kasan sike da kasan garin ga. Don mun yi kara mun te gaban gwamnati mun yi magana mun kasa mun roko azo a gina muna masallaci garin ga muna da masallaci amma wurin yayi nisa bamu da wurin masallaci da kusanan ga sai mun doki kara mu abun ga musulmai mun doki kara mun te mun ba sarki wai yayi muna taimako sarki kuma ya tashi ya ce yayi kuka da gwamnati ya kasa sai mu ma mun kaji sunan Ansaro is international mun yi karawo mun te mu iske su mun zo muna roko ku ne ku zo ku yi muna taimako mu samu masallaci a ta garin mun ga don ga sarkin mu ina kusa da garin ga sarkin garin ga shike ga shi ba musulmi bane amma tunda ya zama da lura ne mu ma mun doki karan mu mun te mun bashi ga sarkin garin ga shi ma ya gama da mu we yanda mu ma mun te mun kawo abun ga Islam Ansaru Islam International mun te mun kawo su we su te su zo su saya su yi muna taimakon garin ganna ya yi mishi dadi saboda shi da kanshi ya fito zai yi magana abun da ke ciki kenan.